shekara 2 months wanda ba ko tuni kula man da kanki kin ji kuma duk wani abu da ke ga zai bata miki rai ko kuma zai jabarbala miki rayuwa za ki iya kira na ki sanar da ni akwai kanwana za ta zo ta ringa taya ki aiki saboda kin ga kina da juna biyu kina da ciki dan wata biyu ba na so ki ringa aikin wahala sosai kin ga akwai matsala ko ba ka ba kin san ina so ina baki kulawa yanda ya kamata saboda a duniyar nan ba ni da fiye da ke ina son ki sweetheart ni wallahi ba na so ga dai da za a yi ne kin san yanayin aikin namu ba zama ake yi ba ta kama alƙawarin zaka ringa kulawa da kanka insha Allah zan kula da kaina kuma in Allah ya diyar in da ya mace ne za ta wuce to kaina yana kasa da dan kalle ta kai wani addu'a Allah ubangiji ya sa maka muni a idan mata ya kuma amin rufe idan wa'anda za su danka su ce suna son ka amin sweetheart to kula mun da kanka dole na wallahi ina yin kin ji sweetheart bari in tafi tun ga lokaci yana wuce Allah ga suna jira na ka tsaya ce sai na raka ka ku ba ke ta je Ragon da ake sa shi amai yau sai ya fi ka ruwa wallahi tun da baka da hankali. Dan Allah ka hakuri. Wallahi ban dauka ba me bace. Akwai wata addana nan da na addana shi wannan laki wanda nace idan kin ga mutun ya shigo ki ci wasa. Da ma jiya na bayar an wasa min ita baby bar da Allah ka mata tawa. Dan ji Allah ka. Dama irin kun Allah kan iskan yaran nan dan kun warku da kuje. Wallahi ban san ma ta soja bane. Wallahi ban san ma ta soja. Wallahi ban san ma ta soja. Dan Allah ki ba ta hakuri dan Allah. Wallahi sai na ci. Dan Allah ka hakuri dan uba ba na shigo. Na lawa. samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye namu masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna J-Boy Entertainment.